Sannan ya yi murmushi ya ce, wannan kwalliyar da kika yi a fuskar ki ta zuwa makaranta ce? Hanna ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa, tana rurrufe fuska da hannu ta ce, a'a ba kwalliyar ba ce. Ya ce, gashi nan kin rambaɗa kwalli, kin ja wata doguwar jagira, kin yi fashin goshi da kwalli, kin yi ɗugo-ɗugo duk fuskar ki ce ba kwalliya ba ce? Ga wannan tsakiyoyi da kika jibga a wuyar da hannu har kafar ki ma kin daura. Yana duban ta yana dariya. Hanna ta ce, sarkar sallah ta ce ba bai siya min. Ya ce, kin ga nan makarantar an hana sawa, idan malamai suka gani za su kwace su tsitsinka miki. Turo suki bani in ajiye miki, sai an yi hutu in za ki tafi gida na baki. Cikin sauri ta ji zancen tsitsinkawa, ta ciro ta bashi. Yadda take da bala'in ƙaunar sarƙoƙin nan, ba ta son abin da zai sa ta rasa su. Hassan ya karɓa yana jujjuya, ya go sirrin tsohon wuri ne aka jera su cikin do aka ɗaura. Ya ce a ransa, 'yan ƙauye sun iya gayu. Ya murmushi ya jawo jakar kayansa ya buɗe wani ƙaramin zip ya zuba ya mayar ya rufe. Ya juya ya kalli Hanne ya ce, kuma menene a cikin akwatin naki? In gani ko kin zo da wani abin da dokar makaranta ta hana. Hanne ta tashi daga kan akwati ta buɗe, ya karkato ya leƙa akwatin, babu abin da ya hango sai tsummokarai. Cikin sauri ya ce, Hanne me wancan nake hangowa kamar maciji cikin akwatin ki? Hanne ta sa hannu ta zaro wani ɗan siririn gyale baƙi ya kanannaɗe ya ƙudindine. Ta ce, gyale ne ba maciji ba. Haisam ya kyalkyale da dariya ya ce, na ɗauka ƙofi kika yi min na maciji. Hanna ta yi dariya ta ce, gyalena ne, don ban sa ruwa ba na kaɗe shi ya sa ya ci kwikwiye. Ya sake leƙa akwatin sai hango wani ɗan dogon ƙarfe mai huda-huda a jikinsa, kamar farar azurfa, yana ƙyalli. Ya ce, Hannu wannan fa, ƙarfen menene? Ɗauko mu ga? Hanna ta murmushi ta ɗauko ƙarfen ta miƙa masa ya karɓa. Ya juya bai san ko meye ba. Ya ce, wannan kuma na meye? Hanna ta ce, idan na je kiwo nake yi wa dabbobi na busa da shi. Abun busa na ne. Haisam ya ce, abun busa kuma? Hanna ta ce, kawo ka gani. Ta karɓi ƙarfen ta mayar da akwati ta rufe. Ta koma kan akwatinta ta zauna ta kaikaice ta fara busawa Haisam wannan ƙarfe, kai ka ce sarkin busa ne yake yi. Ƙarin busan mai daɗi da alama dai waƙa ce. Haisam ya buɗe kunnuwa yana sauraro, ya baza ido yana kallon yadda take. Can ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, haka nake yi. Haisam ya murmushi ya gyara zama ya ce, ni abin da ban gane ba. Kamar yaya sai kin je kiwo kike wannan? Daman a wajen kiwo ake yin busa? Waye ya koya miki kuma? Nan da nan Hanna ta canza daga yanayin farin ciki da fara'a da sakin jiki da take yi. Jikinta ya sanyi, ranta ya ɓaci. Haisam ya ce, ya kika canza nan da nan? Daga tambayar ki, Hanna ta rushe da kuka, ta kifa kai da gwiwa. Haisam ya yi matuƙar mamaki da ganin wannan hali da Hanna ta faɗa yanzu nan. Ya ce, yaya kina dariya ki koma kuka Hanne? Ɗago kanki. Ta ɗago ya ce, goge hawayenki. Ta goge ya ce, faɗa min meye na kukan? Hanna ta ce, cikin kuka, wani abu na tunani me yasa ni kuka? Haisam ya ce, wanne abu kika tuna? Hanna ta sake goge hawayen da ke idanta, ta ɗauko abun busar da ke kan cinyar. Ta riƙe a hannunta tana jujjuya shi ta ce, kullum da safe nake fita kiwo da raguna da akuyoyin iya aba a can dawa. Ba na dawowa sai da yamma, musamman ranar Asabar da Lahadi. To a wajen kiwon ne nake haɗuwa da wani tsoho mai suna Malam Sale. Wani lokacin sai zo ya wuce ni ina kuka don yunwa ta dame ni, don yini nake a nan kuma ba a kawo min abinci. Har dai ran ne ya zo ya same ni ina kuka, ya ta tambaya ta da ƙyar dai na gaya masa yunwa nake ji. Ya ce, ba a kawo min abinci daga gida? Na ce, ba a kawo min, kuma ba na zuwa da shi. Ya ce, ina babata? Na ce, ta rasu. Shi ne ya ce min kullum zai riƙa bani abinci, da ke kullum da rana daga gidansa ake kawo masa abinci. Nan wajen kiwon, rigarsu tana nan kusa-kusa da garinmu. Shi ne kullum muke haɗuwa da shi yana waƙa, har ya koya min nima na koya. Ta ƙara da cewa cikin kuka, sai ya ce ya bar min abun busa, tunda na iya, ko bayan ransa ɗansa zai rinka kawo shanunsa da tumaki.
na dinga yi musu busa. Bayan nan na kwana 2 bana ganin shanunsa, kuma hankalina ya tashi, duk bana jin daɗin kiwon. Ni kaɗai, babu wanda muke zama mu hira, mu yi busa, mu yi waƙa tare. Sai da aka daɗe na ga shanunsa da tumakansa an kawo su wajen amma ba Malam Sale ba ne, wani saurayi ne. Na ji gabana yana faɗuwa. Ko lafiya? Ina Malam Sale yake? Na je na tambaye shi, ya ce shi ɗansa ne, kuma babansa Malam Sale satinsa 2 da rasuwa. Shine a duk sanda na je kiwo na ga dabbobinsa sai ta bani tausayi, ina kuka.